Ahmad ne. Ƙarshe ne Imamu labbaika farin gani shi ne, shi ma'aiki ne, shi maceci ne. Alai sahabbai na sa su ciki ba za na bar su ba. Amarya ga ango daren su ba ango, ka bar kwanan shago gidan ka kai zango. Sai ku ce da mu jango sunan ku har ma a logo. An ɗaura wata gazara soyayyar kun kara dala gaban nera amaryakin tara